da yawa daga cikin yan uwa musulmi na yi mana tambaya akan cewa shin ba mu da makaranta a bangaren karatun tajwidi. Wannan yasa Alfasaha Institute wallahi ta yi tunani ta ga dacewa cewa a buɗe makaranta ta musamman wanda za a yi karatun tajwidi zalla, domin duk wanda yake karatun Qur'ani yana buƙatar ya ga yana karatunsa tare da tajwidi. Wannan tunani ne yasa muka ainihin tsara makaranta ta musamman wadda wannan makaranta za a yi karatun tajwidi ne, tsantsan tajwidi shi kadai insha Allah, wanda ya shafi darussa kamar haka, irin su hukunce-hukuncen a'udhu da bismillah, irin su hukunce-hukuncen nunu sakina, irin su hukunce-hukuncen abin da ya shafi qalqala, irin su hukunce-hukuncen madda, irin su makharijul huruf, irin su ahkamin nunu sakina wa tanwin, irin su ma'ana maddodi nan tabi'i far'iyya, tarqiqi da tafkhimi nara da kuma ahkamul mim sakina da sauran duk wani ilimi wanda ya shafi tajwidi. Insha Allah za mu buɗe karatunsa ta hanyar online, ma'ana ta hanyar group na WhatsApp, wanda za a yi karatun ne insha Allah ta hanyar group na WhatsApp, ba wai a makaranta kana tare da mali, a ta hanyar group na WhatsApp. Ba dan ko ba saboda duk wanda yake kasashen waje wannan dama kada ta bar shi, wanda yake kasar Libya ko yake zama a Abidjan ko yake zama a Nigeria ko yake zama irin su Ghana da Kamaru, dan ya samu wannan riba wannan karatu. Wannan yasa muka yi tunanin za mu saka karatun na abin da ya shafi ilimin tajwidi ta hanyar online. Duk wanda yake buƙatar shiga wannan makaranta wadda za mu yi karatu ilimin tajwidi a aikace a karance insha Allah, yana iya tuntuɓa ma wannan lamba insha Allah, sai ya samu ƙarin bayani akan makaranta din da kuma dokokinta da kuma yadda zai biya shiga, ba dan komai ba sai da a fara wannan karatu da shi. Kuma mun kayyade adadin ɗaliban da muke buƙata, da haka adadin na cika za mu rihe. Da haka mutum yana samun wannan bidiyo, in dai yana buƙatar wannan karatu na tajwidi ya gaggauta tuntuɓar wannan lamba domin a masa ƙarin bayani ya samu shiga wannan makaranta. Sannan bugu da ƙari, wannan makaranta ce wadda za a yi karatun tajwidi ta hanyar group na WhatsApp, da haka akwai tsarin maza da mata. Da haka wani zai iya tambaya cewa shin na maza ne kada ko da mata? A'a, maza da mata ne, kowane bangare mukan yi masa group ɗinsa daban domin yin wannan karatu insha Allah, ba da ko ba a bisa tsari. Da haka duk wanda ke buƙatar ƙarin bayani a tattaba wannan lamba insha Allah wai samu insha Allah. Wannan bidiyo kuma kai dan wa da ka samu, idan kai ba abin nan baya interesan ka, mana baka samun damar yi, kada ya tura wa ƴan uwa musulmi domin su ji su shiga wannan makaranta su karu. Duk wanda ya shiga yayi karatunsa zaka samu ladansa da kuma kamashinsa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.